الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga madaukakin sarki, kula da aminta da tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da sauran wanda suka biyo baya tashan kiyama. Yan uwa masu nema, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya rayu mu kan wannan rana a daidai wannan lokaci don gabatar da karanta ma'anonin ayoyin alkur'ani mai girma na watan ramadana. Yau muna 12 ga watan tara, hijira 1446, wanda da 12 ga watan uku, miladiya 2025. muna da kuma ubangiji tabaraka wa ta'ala ibadun da muka gabatar Allah shi karba mana, kurakuran Allah ka yafe mana. Muna suratul Yunus, za kuma mu tashi aya ta 57 da izinin Allah. Malam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. jiya mun kwana inda Allah madaukakin sarki yake jawo hankalin ainihin muminai da cewa lallai kowa imani da ran lahira shine za a ba mutum kyakkyawan sakamako. Bayan Allah ya jawo hankalin zuwa ga tauhidi, cewa shi abin da ke cikin samai da ƙasai nashi ne, kuma alƙawarin Allah na gaskiya ne, sai dai mafi yawan mutane ba sa fahimtar wannan. Kuma ya ƙara jawo hankalin mai cewa shi ke rayawa, shi ke kashewa, kuma makoma zuwa gari shi take gabaki ɗaya, zai sakanta ma bayi kowa da irin ayyukan da ya aikata. Sai ma da yake a risala akhassu min an-nubuwa, wata risala ita ake nufi ga annabta. Wani za a bashi annabta ne kawai ba risala, wani kuma duk wanda kaji an ce mishi manzo an hada mashi biyu, shi manzo ne shi annabi ne. Wannabiyu amma yake cewa annabi shine rajulun mutum aw Allahu ilaihi bi shar'in, Allah zai waye zuwa gare da shar'in cewa li ya amala bihi, ya aiki da abin da aka aiko shi na huwa wahdahu, shi kadai, shi yake cewa annabi. Shi ake cewa annabi, mutumin da za a aiko shi amma yayi aiki da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, shi kadai shine annabi. Amma wai za a mara bi tablighihi ila ghairihi, idan ka umarce shi isar da wannan sakon zuwa ga waninsa, fa huwa rasulu, ya zo manzo. Saboda haka duk wanda ka ce mashi annabi to kowa manzo ne, ai duk wanda ka ce mashi manzo to annabi ne. An haɗa mashi guda biyu, annabta da manzanci. Amma ka ce wannan annabi ne kawai, kamar annabi Adam, shi kadai aka aiko shi da ya aiki. Akwai annabawa da yawa, akwai kuma annabawa kuma manzanni da yawa. So ka dole aka ce wannan shine annabi to shi kadai ne aka umurce shi kawai. Wasu ka ce a da iyalan gidansa, wasu ka ce a shi kadai. Amma in har zai ce a fito waje ya ce a yi, to ya zama manzo. To wannan matsayin fakar in kaba martabatani Muhammad sallallahu alaihi, wannan martabobi guda biyu na annabta da manzanci a lokaci guda daya daga annabi Muhammad sallallahu alaihi ta yanke ba saura. An gane ko li isbatin nabuwa wa risala, dan tabbatar da annabta da risala gare shi, saboda daga shi an rufe.
sai Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhan nas ya ku mutane al-mukallafuna ka wajabta muku shar'o'i na musulunci faqad ja'akum mau'izatun haqiqa wa'azi ya zo littafi ya zo min rabbikum daga ubangijinku kitabun littafihi ma lakum alaykum wa ma lakum abinda ke gare ku wa alaykum da abinda ke kanku wa huwa mene alquran shine qur'ani an zo muku da shi wasba'an kuma an zo muku da shi zama magani shi ko waraka ai dawa'un lima fi sudur waraka da abin da kiraje suke fama da shi min al-aqaid na da aqidu al-fasida wato munana wa shukuk da kuma ainihin shakkoki na tunanin cewa haka ne ko ba haka ba wa hudan kuma an aiko kuma shi littafin shari'a ne min al-dalal daga bata wa rahmatan shi kuma littafin rahama ne bil mu'minin ga mu'minai shi wannan alqur'ani shi kadai tarar da wannan wanda sauran tafi ba su tarar da ba samu wannan matsayin ba amma shi alqur'ani ya samu wannan shi wa'azi ne shi magani ne da ainihin cututtukan suke kira ba shi shiriya ne shi rahama ne ga mu'minai ga baki daya so da ka shi littafi ne shamil wanda ya gama sauran tafai na baya ya gazgata su an gane ko amana rasul wa unzila ilayhi min rabbil alamin kullu amana billah wa malaikati wa kutubi an gane duka sai ka ga alqur'ani ya tarar da kowanne ya gama kowanne yana kuma tare da kowanne shine jiya shine yau din shine gobe kulka ce fadalillah قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون Allah ce ka ce da su da falalan Allah shine musulunci shine falalan Allah duk wanda ya tsinci kanshi a cikin musulmai yana cikin falalan Allah ya gode wa Allah kawai ya ci gaba mene da aiki da zaran ka tsinci kanka a musulmi to ka ci gaba da aiki kawai gode wa Allah wa bi rahmatihi sannan kuma falalan Allah ya da rahmansa to wannan alqur'anin shi kuma ta rahama ne ta musamman ta daban wa bi zalika al-fadlu wa rahma da wannan falalan da rahaman ne falyafrahu aka ce ku farin ciki huwa khairu shay'in alaihi bimma yajma'una fiye da abin da kuke tarawa daga nan ne wasu suka samu suka ce ga ainihin ayoyin maulidi a nan wajen mana haka suke cewa ko kai ma kaji kana shi ba ni kadai ne ba da yawa suna kama hujja da wannan قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون sai mana to ka ce ba za ka ce to ai su ai wannan an ce ai ka duwa ka ce an ce qur'ani kaga Allah shine musulunci rahama Allah ce qur'ani aka ce ku yi farin ciki da wannan farin ciki da zuwan alqur'ani wani jafi abin da kuka tara da dukiya ko mutane من الدول الدنيا بلاء وتاي ما مما تجمعون أو مما يجمعون أنغاني أنغاني ko so da ka su anan kun ji abin suke cewa so saboda haka mu ne mun ji alqur'ani musulunci shine falalan rahama shine alqur'ani ko ba ka ba yawwa to kun ji ba kun ji shi malam har ya jiyo wani fiye da inda na jiyo kasa bin ƙari ne a zama ko da ke an ta daɗe da wani ta ce wai wani shehu yana fama da ƙafa ko ya min da ƙafan sai wani da ke zo tsalla da ƙafan ya tsallaka shi sai kalle shi da ida haka sai ce sai ce mutane ci ba a sai a sanar da jana'iza nawa ne sai ga shi yaron sai zo sai ba shi haƙuri sai ce ina ai kalmar ta riga ta tabbata a kan shi ta ce to wannan shi ne
ta jinjina sai na ga wani kwanan ta ce inda yana da maganin mutuwa amma ma kan shi maganin na ce an buɗe su buɗe baki wai an kawo ka cikin shi sannan ka je gidan su buɗe baki an buɗe su an gani shi su wani kowa da kowa ya zo gidan shugaban can ne to Allah shi yayi Allah ya samu dace saboda haka kun ji so irin waɗannan da yawansu za a yi na shaidan ne da wane da jama'a wasu tafi shaidan ko ina ne ne ce muku bota mini ba wallahi wasu su da yawa shanun su miƙa lamusa ake su riga sun mutu ba su da wannan abin amma wallahi daga mabiyan suke ɗora musu kaya amma mabiyan su yi da kaya ba duk ba su sani ba su an yi ba wadda kan za a tsaya ko tsaya gaskiya ƙulka ce قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون قلت لسوء أرأيتم كبان الأباري أخبروني ما أنزل الله abinda Allah ya sauka na abinda ya halitta lakum a gare ku min arziki faja'altum minhu kuka sanya daga cikin wannan arzikin da Allah ya baku kuka ce wannan haram ne wannan halal ko ka sa ma Allah kal bakhira wa sa'iba wal maitat kaman sa'iba da bakhira da matacce kuka ce a'a waɗannan kuma nan Allah ya ce wannan haram wannan halal sai ina kuka samu kulka ce Allahu azan lakum shi Allah ne ba ku izini kuma da haka fi zalika tahrim cikin haramtawa tare da halatawa la an bal ala Allah tabna ko kuna kirkiran kala kuna liƙawa Allah ne ay takzibuna bi nisbati zalika ilayhi kuna karata danganta wani zuwa gare shi waqafa bihi zahiran wannan sai ku abin gargadi abin tsoratawa liman afta da ghairil itqam da wanda ya bada fatawa ba tare da su kankanta abin ba ka ba adu fuqaha hada zaman kamar sashin malaman wannan zamani wa izhar al-ism da kuma bayanan zunubai a jalil gata wa quduma ala fi'l da kuma gabatar da aiki dalalatun dalilai ala kamal aqbahi iktira ala Allah akan cikan kirkira munin kirkira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala wannan ai da yawa ana cewa idan ka ci abinci ne wani halal idan ka ci kaza ina aka samu so da ka da yawa a buka ha'un wani zuwa wani na cewa halal wani ce haram ina aka samu shi sannan ina son gargadi matasa masu ɗan almajirai kowa da hankali da social media especially a wannan lokacin kowane malami ya samu kuɗi sai ya buɗe group ɗin shi ko ya sa mushi suna ya taɓa gaban shi yadda yake so jiya ma na ga wani ya taɓi na biyu shi ma dattijo ne Allah bai taɓi ne na biyu wannan ɗan gungu ne wallahi ni kawai na yanka ne kawai yanzu kawai yanke abin au kowa sai kun gaishe ai usman na gungu ne to Allah shi kiyaye ashe tsohon abin ne tsohon yare ne kai mace kawacan dan gungu ne ke wannan abin to Allah shi kiyaye to Allah ya tsare ai inda dan gungu ne wannan ma'arufi ne duk abin da yayi zai iya yi Allah shi kiyaye na to Allah shi kiyaye shanu ne wanda aka mai da su kaman gumaka kaman abin tsafi idan wata ta maza guda 4 na mace ɗaya to ba za a ce ba sai dai yanka ya sadaka ita kuma raƙuma inda fi 'ya'ya mata 4 ko ba haka ba namiji da ita kuma ba za a ɗora mata kaya ba ba za a amfani da ita ba su ne suka ce wannan halal wannan haram sai kuma halarta jini ko matacce imana su ne so irin waɗannan suka ce haza halal
wa hadha haram ko ai mai yasa aljani ko da ake cewa ba ana yanka idan mutum ya je wajen dan mori ko waka ai shan jini haramun ne ko amma za a zo a ce aljanin ya ce yana son a yanka mishi akuya sai a je a yanka akuya sai a tara mara lafiyan ya sha jinin sai a ce aljanin ya sha jinin ko ba ka bane tunda baka taba gani ba ka san tsamiyan kwan gidan mai anguwa ka san ta sosai da sosai to Allah shi kiyaye ka san tsamiyan sabon hanya mari ka san ta ka san wannan to Allah shi kiyaye yau suka yi min Allah shi gafarta musu in sun yi bisa kuskure ne in ko da dangare ne wawon wannan da dan wayan ne muka gani aka yi ina fata an fahimta a kaza baka buja fara bakin bunsuru mai fari a baki mai tozali an gane ko da zai da kala ga sunan kala to irin waɗannan duka kaga sun halatta mene addanmu kenan aka sun ce haza halal wa haza mene haram Allah shi kiyaye to irin waɗannan su ne aka ce haka kuke kirga kuma dangane Allah shin Allah ya ba ku wannan izinin وما ظن الذين يفترون على الله الكذب وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب shi wanda ke kiran ƙara yana leƙawa Allah me zaton shi game da Allah ai shay'un zannuhum bihi wanda suke fito da shi me zaton su ran tashi alƙiyama aya sabuna suna zaton annahu la yaqawun ba za musu hukuma bane a la yanbaghi hada bai kamata husbar su rika tunani irin wannan wala sahha ba ingantuwa lahu a gare shi bi wajhi min alwujud ta kowace irin fuska mutum ma wannan ya ma wannan bayanin ya kalli abu ce wannan ya ƙirƙirƙa riƙawa Allah sun ma ƙaba ala in'amin lahi sannan ta aƙili aka ni'imomin Allah bi rahmati da rahamansa wal fadla falalansa ala nasu akan mutane bi irsalin rusul ilaihim da aiko manzanni zuwa gare su wa qala ta'ala sai ce inna Allah la zu falalin lalle Allah ma abocin falala ne ala nasu akan mutane bi amwalihim da dukiyoyinsu wa in'ama alaihim da ni'imomi a gare su bil aqal na hankali wa inzal kutub da saukar da littafai wa isar rusul da kuma saukar da wa aiko da manzanni duka wannan ni'ima ne a wurin Allah Allah ya aiko ni'iman Allah ne ya sauko mana gaba daya an gane ko dukkan abin da aka yi dukiya ni'imar Allah ne hankali ni'imar Allah ne dabbobin ni'ima abin nan shi ma ni'ima Allah ne haka ne saukar da alqur'ani domin ta nuna maka zaka bauta wa Allah ka samu kyakkyawan rabo ta kuma nuna maka mummuna hanyar da zaka ki ka kauce ma azaban Allah ina ba ta an bayyanta saboda haka duka wannan ni'imomi ne fa bayyana lahum asrar sa'ala bainahum asrar na allati la tastaqillu al-aql wanda hankali baya zuwa da shi ko ba da rakaha ya riske shi wa irshadihim da shi da su ila ma yahum bisa abin da ya dame su min umurin ma'ash an gane ko ni da al'amuran rayuwa walakin na kasara musu da wafiyansu da su ba sa gorewa Allah kan wannan ni'ima tilkal ni'ima wa tanaka ni'ima ajalila buwaya fala yasrifuna mashari'ahum ila ma khalaqat kaga ne kasu zuwa ga abin da Allah ya halitta na ainihin wato lahu a gare shi ci gaba وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين وما تكون في شأن يا محمد بعض ما تكون الأمر
wa ma tattalu ko abin da kake karantawa da gare shi ai min sha'anin ko al'amarin Allah min qur'anin na daga littafin na anzalahu alayka wanda ka sako a gare ka wala ta'lamuna kuma baka san wala ta'maluna kuma ba za ka aikata ko min amalin da aiki wani aiki ba illa kunna alaikum shahudan face muna nan muna kallo muna shaida muna bibiyan abin illa kunna ruqaba masu bibiya an gane ka hada ba huwa ummatahu Allah na magana da annabi ne da wani kuma da al'ummansa an gane istafiduna fi yayin da ka tashra'una kuke shar'anta kuke kutsawa ciki ai wannan al'amar aikin nan kuma ya azu ai babu abin da ke koyuwa yugibu an rabbika ubangijinka min misqala zaratin kuma ko da ƙwayan zarra ne ai dunan wazin kuma bayan abin au asgar wanda ya fi kankanta na namla na ɗanɗan mene tururuwa fil arracin ƙasa wala fi sama ko a sama baya koyuwa ga Allah wala asgar kuma kantansa min zalika daga wannan wala akbar ko min girman sa illa fi kitabun yana cikin lawhul mahfuz yana cikin mene lawhul mahfuz yana na rubuce babu wani abu wanda Allah bai riga ya rubuta shi ya aje ba saboda duk wani aiki da annabi zai aikata da duk wani aiki da al'umma annabi zai aikata da duk wani abu da zai faɗi Allah ya ce na hana ruqaba mu ne masu bibiyan masu dako masu saurare saboda mene Allah yana da alhafazatu ga kowane mutum an sanya mishi mene alhafaza shine mala'iku mai rubuta abin da ya aikata haka nan kuma kowane dan adam yana da alhafaza a inda kake tafiyan nan da ranar da kake gani Allah yana hada ka da mala'ika mai kiyaye ka da sharrin aljan in ba dan haka mun aka baka sakaka sai aljan ya bubbuge ka kawai da dare duk inda kake tafiya kowa da kake ganin shi nan daga gidan shi zuwa nan an hada shi da mala'ika da tsare shi saboda hanyar ba shi kadai da ita ba ko ba shi kadai ne bawan Allah ba mai amfani da hanyar ba shi ne kadai bawan Allah mai amfani da hasken rana ba shi kadai bawan Allah mai amfani da iskan yana tare da mene dan Allah cewa ma khalaqatul jinna wal ins illa ya'budun wannan ta tabbata cewa muna tare da addini kowane lokaci amma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana mala'iku masu kiyaye mu haka ne sai mala'iku masu kiyaye ayyukan mu mai kyau ne ko mara kyau kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya hada mu da mala'iku masu rubuta alkutab ko masu rubuta mene alhairi da mene da sharri amma hadisi ya tabbata mana cewa mai rubuta sharri na akan dakatar da shi shi ko mai rubuta alhairi da zarar an aikata da kuma kankantar shi ko ma abin da sai sauri ya rubuta saboda haka mu kokari mu kyautata bada cewa ba da zikirin adillatul uluhiyya bayan ya ambaci da ne na uluhiyya shine babu ambautawa da gaskiya sai wane sai Allah wa rububiyya babu mahalici sai wane wa ba da an zakara adilla bayan ambaci dalilai ala isbatin nubuwa akan tabbatar da annabta wa risala da manzanci ya zikuru fi ma ya ci auliya Allah sannan ya ambaci abin da ke na ga waliyan Allah wa ma'ana wilayatu shine ainihin walittaka wa ba da harfin tabi sai ba da harfin fadakarwa da ya jilba uqulun ila dars dan ya jawo hankali zuwa ga darasin abin wa harfin taqiq da harfin tabbatarwa wa tauki da karfawa li isbatil manmuna da kuma tabbatar abin da ya taras wa taqdiruhu da abin da ya kadara shi fi zahani cikin kwakwale ga baki da ai a kwakwale ake fahimtar komai ake gane komai shi yasa malai yace raddal azhan juyo da mene kwakwale ila mene ma'anil qur'an amma mutane raddal azhar ba azhar bane azhan ne an ne kwakwale ne ba azhar bane daga da Allah a wannan raddal azhar azhan kwakwalwa dawo da kwakwale zuwa ga mene ma'anonin alqur'ani shi yasa da wani malami ya bugi hasada saka shi to shi ma yana shi mana shi kuma sai sa raddul uqul ko kaga shi ma dai wannan ne ko to ita azhan wanda za ta zo ne haka sai ta cike ala Allah sannan za ta sani kuma cikin mutadabburi azhan kenan al'aqal kowa da shi dan ba mai cin kashi a cikin ki akwai mai cin kashi ko akwai wanda ya dauko wannan garabon din wannan ballin dutse sa a bakin ga karras hankali kenan kowa na da shi amma azhan
shi ne abin da ka dubi saman nan waye ta Allah ya kusa ta abota mai shi kadai tabbas shi ne azhan wani ra'ayi tunani kuma wanda ta zo ta halarto ce har ba ta halarto kuma ta aiki da shi shi ne wanda ya sa ma littafin shi wannan sunan amma hankali duk mutane da hankali wannan dabba ma yana da bangare na hankali tun yanzu ga baki daya ba na san cewa a cikin yaran nan kakaf dai ina wanda a ce kashi a cikin wannan cin da yayi wallahi ko ka ce yayi ba zai yi ba in ka ce ba zai yi ba ya san me ya san ba wurin yin bane kuma sai in ma ya za'a mashi wani abu hankali kenan yake da shi amma wancan azhanu bai da shi ba yake tare da shi tunda bai kai lokacin da zahan din na ta wuce aikin ba amma daga lokacin da zahan ya samu dama ya sai kai shekaru daga 13 ko mu ɗaura zuwa sama zahan ɗin zai fara zuwa duk yanzu ka samu yaro ya hadace alƙur'ani ɗan shekara ɗan sha zai hadace iya karanta shi amma da yawa kuma bai san ma'anin shi ba ina fata minta shi sa wani lokaci shi sa idan ka ji alarama na wani kurari yana hura hanci in an buka to ya ce kuma saƙon ɓama shi kinkuri ne nan riƙe shi ko ba ka ake cewa ba haƙƙun calab ɗaure shi ko ba ka ake cewa ba to in ka bincika kuma a yi haƙuri alaramomi da yawa wasu su wallahi ba san ma'anonin abin suke karanta ba iya zaƙin karatun ne kawai an wasu an ma'anin ne suke karantawa ba kamar salil himar ne ya hamil asfara bisa masalil ƙaunar kazzabu bayatullah a yi haƙuri kun san muna tare da muna yi a duniya ne ko a yi haƙuri ni na tabbata ko rantsuwa ne ban da kafara balle ba rantsan ko ma na rantsan wallahi wasu su kawai ƙira'an ne kawai amma ba sanin ma'anan idan da sanin ma'anan tuntuni wallahi ba zo bari ga muku ɗaya daga cikin yasa nake gaya muku da azumin nan rada kan azumi ranar asabar ko ba ranar asabar ba muna gona sai ga wani almajiri ya zo rijiyar da muke ake zai sha ruwa ce ka ba ku azumi ai ma na ce ka sha saboda ba aiko mishi ba kuma malam ya ce kar a yi azumi saboda ba aiko ba sai gobe an aiko mishi a to kuma kar a tambayan yanzu saboda Allah saboda girman Allah yanzu ka ce na san ma'anin alkurani tsakaninka da Allah ya san ma'anin alkurani bai sani ba karantawa yake yana jin daɗin karatun da harfofin da jin daɗin ƙira'a a ƙira'an wani lokaci sai a hankali saboda haka idan aka ce mutum ba shi da zahan tunani irin na tunani na fahimta tunani wannan na tadabbari na gane me wannan abun to a shikenan yanzu kawai dole ce shi da hankali shi dole ce shi da hankali zai jawo shi kuma yawanci kukan ce wai ma ku ci da hankali idan ba ma ku ci tuburan ba tuburan ta yi tuburan yara da ƙwayoyi za ku ga in dai laluran nan rashin lafiya ne ba zai manta da ƴaƴan shi ba in ya haifa ba zai manta da gidansa ba ko iyayen shi a nawa ne guda nawa ka ji ma ku ce kace bugi baban shi ko baban shi a cikin mahaukata 1000 guda nawa suka yi wannan to sai ka ce su ne shin sai ka ga mahaukaci da kace wannan mahaukaci ne sai aka dage wani shi ce kara ƙara ka ce da hankali to an ce wani mahaukaci ne aka zagi mahaifiyar shi ce karka ƙara ya ce kai maman na ka zaga ka da hankali kuwa haka zaka ya ce mutum ko kana da hankali kuwa ba sai ce mutum da hankali wancan ta daban ita wancan da yawa wani lokaci masu ɗan ana ɗiba ma dabba akwai dabban da zaka ci mishi in kawai yana saboda sabon kacin shi kar ƙara kaza ba zai ƙara ba amma ba irin da ɗan adam ba
nasa akwai wanda yake mage da ya mata faɗa ya ce idan ya ƙara ganin ta a wuri kaza duk abin da za ta yi ta tsaya a waje ka ta shigo inda yake. Ni a gabana ce a gabana ba ɗaya ba biyu ba uku ba hudu ba. Eh? To. To. wallahi da ɗaya da sun ta dinga dungu ta dinga dungu ta ina so ta yi wata kariya ne ta ka da wata kima yana wallahi ba sa ta sai magana ta rufe ni ya fi da shi To. bi wani wasa ta kashi wallahi Sai ce mata da hankali? To saboda haka duk wanda ya ganci in dai halitta ne ka bar shi a inda yake. Kar kuma ka yabanta shi. Jaki ne kake da ni kar ka yabanta shi. Ka bar shi a jakin shi kawai. Amma dai kwasan da aka ce ma ko za ka ce muka jaki an gama da kai. To in ka ga mutum kawai ka bar shi a inda yake. Amma a zahon da mali amfani da ita a nan ƙwaƙwalwa ce mai hankali mai tunani sannan kuma mai tadabburi sai ce ku dawo da ƙwaƙwalanku zuwa ga mai ne ma'anonin alƙur'ani wato ku karanta ku san mai ma'anar kitaba ku karanta ku jaɗin karatu ba ina fatan manta ba jin daɗin ƙira'an ba yawa mutum ya iya zaƙwai tartar amma bai san ma'anar me yake karantawa ba da yawan shi yasa ake gaya maku ko samari ko almajirai ko ɗalibai idan mutum ya sauka a makaranta ya bai hura hanci bai je ko ina ba ina ba ta mamita bai je ko ina ba karka zama da kayi sauka in ya fi ƙarfin wani makaranta fi ƙarfin wani hukura hanci to baka san ma'anar alƙur'anin ba ce ka yaya ka iya jin karatun amma abin da ke so ka ji ka san ma'anan shi ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aka ce baka san ma'anan alhamdu ko godiya lillahi ta tabbata ga Allah rabbi ubangijin al'alamin talikai mutum bai san wannan ba ar-rahman shine yake ba mahaukaci ya ba mai lafiya ya ba arne ya ba musulmi ya ba da ruwan sama ya ba da iska ya ba da rana ya komi ar-rahim shike da jin kai kuma kaga kenan in baka san ma'anan wannan ba kaga mutum gaibu kenan to abin da ake so ka sani abin da ka iya kake karanta kuma ka san ma'anin shi ina ba ta manta yawwa na'am ya samu Allah mai da kawo maka yi a kan ni ta kawo sai dai jiro gomi su kaman da wallahi sai da zai amma da shi a haddan da ne da daga wanda to din kawo bi shi saboda haka ku ɗalibai ku ji kokari bayan kun sauka karatun ƙira'a ku kowa kuma ku san ma'anonin alƙur'ani ku san littafan fiqh kar ka zauna don ka iya kawai ka zama kana hura hanci ko ma makaranta sannan a haɗa da littafai wallahi baka san addini in baka san hadisai ba baka san ilmin fiqh wallahi baka san komai ba a addinin musulunci shi yasa muke fama da yan ƙala ƙato to shi yasa yanzu shi yasa gwamnati ta shiga ciki ka gane ko da gwamnati ta shiga ciki tsangayu yanzu ba akwai wanda insha Allah za a musu gini za a gina musu har sun ki bada goyon baya ne 100%. Abinda ake yanzu kamar ka je Banangwa na maraban wanda akwai lokacin boko akwai lokacin allo ko ba ka ba akwai kuma malamai masu koyar da su tarihi su hadisai su fiqh da sauransu su ne malaman nan da kuke gani irin na yarke din nan kasan shi malamin arke tamai malam Abdullahi ba kullum ba irin na da bane ar-rahmanu ar-rahimu da haka ake kowa shine ba a firamare a to ayyanzu
gari su mala adula na mun su an takura musu su ma yanzu a ce aka ake kowa ma komai za ku ga malamai kala so a karkar ka je maraban gwanda ka ga malama arniya don an ce maka makarantun allo makarantun karatun boko da allo kar ga arniya a wurin ita misali idan aure akwai masu koyar lissafi akwai masu koyar english da maths da primary science health education civil education da sauransu ko ba su ne ba a madanku to duka wannan ana karanta sannan kuma da an yi sallan a zuhur sai a jawo allo irin yadda ka sani za a zo a yi darasu ba wai za a zauna a rubuta allon nan gaba ke daya a ce kulhu Allahu kowa ba a'a daidai ƙarfinka daidai abin nan tun daga ne za a kowa maka yadda ake yi na karatun allo a kowa maka babaki a kowa maka faru sannan a kowa maka karatun sannan ka zo akwai limit ɗin gado zai kai kuma da kanshi yake akwai tawada an samar kai uwa za ka samar da allo akwai tawada an samar za ka samu da izu 5 wani 4 wani 3 wani 10 wani 20 kuma sannan akwai kuma masu koyar irin su ƙira'o'in nan su hafs da sauransu duka muna da su a wurin so da ka yaron ka idan ya shiga in ka yaron ka zai sai ma da hankali ba zan na shiga sai na da wata sami liman na ce yawa ai raka ne ce abin wani yake ai abin da an kware mu mutanen mu wallahi an kware mu ina ga mu gaskiya gabaki daya a cikin yara 115 da muke da shi gaba daya yaran mu guda 6 ne tun daga aji daya a nan a nan maraban wanda ma ɗalibai guda 56 a maraban wanda ma da 60 a hunkuri muna da 50 muna da 40 a suba muna da 5 gaba ɗaya ɗaliban guda 115 ne a 115 ɗin nan gaba ɗaya da na soban da na hukuyin da na marman wannan gaba ɗaya mutanen mamu duka yaran guda 5 ne ko 6 ne sana cin wana in kana sha'awa masu yaron ka ya ci ina ba ta minta ai mutanen mu ne muka sakaci wallahi ga yanda ake yi kuma bari tabbatar maku ba yaron da ke wani yaron ko a gidan shi ko a gidan uban shi ba zai samu wannan gadon ba sai dai ne sai da kanshi ko a bana ina ga ko a bana bodin ne na kwana kuma ko a yanzu ko sababbin katifu a kawo musu dutsen an kwashe sabon katifa yanzu da ɗaliban da suka je na bana abinda ciya mai yi musu sai dai sai ma kowa ba a taɓa musu ma irin wannan ba ya sai musu a zanin gado mai filo 2 ya sai ma kowa bargo da bokitin sauransu don su natsu shi karatun wani yaro in ka ga yanda suke saboda haka don girma Allah idan aka samu dama a yaɗin su rika ɗan zuwa wata ragoyin malam su ne yanzu ga baki da a gwamnatin jihar Kaduna a makatar ilimi akwai tsangaya akwai directory gaba ɗaya da aka keɓe kawai tsangaya ne saboda haka idan da sarari yara su iyaye ku rika wala ku rika dan tura yaran can akwai yaran shi wanda ya gaishe ne ya ce dan Halilu Kamis ne ina zaton yaron ya ana ganshi so saboda haka wallahi a dagi na to saboda haka a daddage Allah ya samu dace a ci gaba karanta mu ayan ala inna awliya الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون Allah ce ku sallama muna magana waliyan Allah bane waliyan Allah muke magana so waliyan Allah sune masu san Allah masu bautan Allah masu bin umarnin Allah masu hannuwa bisa ga abin da Allah ya hana Allah ce ku saurara an yi mana ne harfu ne tambih inna awliya Allah lalle masa ya Allah ay jam'u wali wa huwa ضد العدو shi wali shine kishiyar maki wa huwa al-muhab shine abin so wal mahabbatu li ibadati lillahi ko mai san ibada ga Allah
ta'atuhum da'ansu lahu a gare shi wa muhabbatuhu lahum kuma da san su a gare shi akramahu iyahum shi Allah ya masu fa ala al-awwal na farko yakunu fa'ilun cewa bi ma'ana fa'ilun wa ala thani bi ma'ana maf'ulun fa huwa ne mushtarakun bainahum wasu tarayya tsakanin su asalin min wali maso bi ma'ana qurb makusanci wa waliyu kullu shay'in huwa alladhi yakunu qariban abin da ake cewa shine duk abin da zama makusanci min wa gare shi wal qurb min Allah bil makan wa jahl mahallu kusantar Allah a wajen wuri wa jihatin da jiha mahallin ya koru ba mai iya kusanta Allah a wuri ko jiha fal qurb min kusanta Allah gare shi imma yakunu idan kana qalb sai dai kasance kamar zuciya mustaqriqan ta kutsa fi yuri ma'rifatillah cikin hasken sanin Allah fa in ra'a dalail qudratillah idan ta ga dalilai na kudurorin Allah sai ta amfani da su wa in sami'a ayatu in ta ji ayoyin Allah sai ta faɗe su sai ta amfani da su wa inna daga ko bi sana'a ala Allah idan za ta furci da yaban Allah wa in ji ta hada in za ta yi kokari jari ita da fi da za ta ita da fi da'atin lahi so da haka lokacin ita waliyin ita kusanta da ake ga Allah ana kusanta da Allah ne da zuciya idan zuciya ta nutsu ta fada cikin san Allah da san bautan Allah da san sanin Allah mare ne Allah haka ne idan ta ga wasu dalilai na kudura na Allah sai ta yi imani ta aiki da shi idan ta ji ayoyin Allah sai ta aiki da shi haka nan in za ta yi furuci da yaban Allah bisa ga ikon shi da kudurarsa wannan shine ake cewa wali amma ba kusanta zuwa gare shi ba wa ma na abuduhum illa bi qarribuna ila Allah zulfa haka suke cewa ai ba wai kana nesa ga Allah ne sai ka je wajen wali sai ka kusanta kai zuwa ga Allah kai ba za ka zama waliyin kanka ba domin ai Allah ya maka abinda ake samun walittaka kusanta zuwa ga Allah Allah ya maka saboda me ya maka ainihin zuciya ta da cikin hasken Allah sai ka so Allah ka yi imani ga Allah ka bada ta ne ka kusanta zuwa ga Allah sannan sai baka idanu da kaga idan sai kaga dalilai na kudurar Allah sai ka kalla kai imani kai aiki da su ka kusanci Allah sai ka ji ayoyin Allah da ka ji ayoyin Allah sai kai aiki da ayoyin Allah sai da ka kusanci Allah da za ka yi furuci sai ka furuci da yaban Allah sai da ka kusanci Allah haka ne idan za ka yi jihadi kai jihadi cikin da'a ga Allah sau da ka duka waɗannan su ne hanyar da ake kusantan Allah ba da makan ba ko ba da mene ba da jiha ba wala yaftaru an zikirillah ba an gane ko ba ya sakace don ambaton Allah wala ralahu wa rabban ghayrullah baya ganin wani abin bauta ba Allah ba wa idza kana al-abd idan bawa ya zama kazalika kamar haka kana Allah waliyuhu Allah zama waliyin sa majalisin al'amarin sa an gane ko wa nasiruhu mataimakin sa wa ma'inuhu mai taimakon sa huwa qawluhu ta'ala la khawfun alaihim Allah ce babu tsoro a gare su fi duniya a duniya la ya'tarihim ma yujibu zalika wani abu wanda ke zautar da wannan ba zai kai su ba bal yastamiruna ala nishad za su gama akan nishadi wa surur da farin ciki na mene tamfo na mene risqatuhum billah dan tamfaron su gane ga Allah madaukakin sarki wala hum yahzanun ba su da bakin ciki fil akhirah ala lahira wa bil hadis wala khawfun alai la khafuna cewa ba ka jin tsoro idan hafan nas idan mutane sun tsoro wala hazanuna ko ba sa bakin ciki idan hazanan nas idan mutane saboda mene saboda su dukkan su waliyan Allah ne Allahumma aj'alna minhum suma sabahum الذين آمنوا وكانوا يتقون Allah ce su sifan wa'annan mutanen duk da aka ambata dinnan alladhina amanu su suka imani wa kanu yattaqun cikin tsoron Allah ai jama'u bainal imani wat taqwa suka tara tsakanin imani da tsoron Allah fal imanu huwa tasdiq bi kulli ma jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abin da kace ma
taqwa shine imani da gaskata duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa taqwa imtisali amrullah, cewa bibiya umarnin Allah, wa tunabin nahyihi, da nisantar duka abin da Allah ya hana. qala al-Qushayri ce shartul wali an yakuna kawai mutum mahfuzan mai kiyayewa, kama anna min shartin nabi, kamar da shartin annabi ya kasance an yakuna ma'suman, ya kasance mai tsararre da dukkan komai. fa kullu man kana bi shar'i alaihi, duk wanda ya kasance mai shar'an wannan akan sa ita raba sai bin da fa huwa maghrurun, ya zama rudadde, muhadi'un abin yaudara. fal waliyyu huwa alladhi tawalat af'aluhu ala muwafaqa, wali shine duk wanda aikin sa ya zama ya karkata abin da da aikin sa muwafaqa da shari'a, wani shi ake cewa wali kai tsaye. Allah ya sa mu dace. Yawwa me Allah ce zai ba su? لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Allah ce lahumul bushra, ko su suna da wata bushara fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. fasirat fi hadisi sahih al-hakim bi برؤيا صالحات يراها رجل أو ترى له. an gane yana daga cikin abin da aka masu wannan cikin hadisi da wani hakim yake cewa wani yayi daga cikin masu mafarki na kwarai yace yana ganin wani mutum au tarahu lahu, ko yana gani a gare shi. wa bil hadis an Abu Zar qala qila ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara'aita ba ni labari, ara'aita rajulun, shin ka ga wani mutum ya amala yana aiki min khayna ga alhairi, wa yahmuduhu an-nas, mutane suna godewa alai akai shi. qala ce tilkal adilu, ko wannan shine adilu bushra mu'minin aw bushara mu'minin, akhrajahu Muslim. qala shaykhul Muhyiddin an-Nawawi qala ulama ma'ana hadhihi al-bushra al-mu'ajjalat law abin gaggauto a gare shi ne bil khair al-khairi, wa hiya dalilul bushra al-mu'akhkhara, shi yasa ake bushara ba jinkiri bi qawlihi busharakum al-yawm, muna muku bishara a wannan rana, mijaran mai jannatin, wata gona tajri min tahtiha al-anhar, wannan ƙoro muke bi ta karkashin ta. wa hadhihi al-bushra, wannan bushara mu'ajjala dalilun ala ridallah, ita ce dai akan yardan Allah, wa mahabbatihi lahu, da su a gare shi, ko wata habibihi ila al-khalq, da kuma soyayya su zuwa ga halitta, kama qal kamar ce summa yuda'u lahu al-qubul, sannan aka sanya shi da karba a gare shi fil aracin kasa. wa qala zahari imam zahari ce wa qatada fi tafsir al-bushra, cikin tafsirin hiya nuzulul mala'ikati, saukan mala'iku bil busharati, da bushara mina daga wurin Allah inda mota ya mutuwa, suka ce shi ma bushara ne. ko da yayin da aka mutum bushara da aljanna yayin mutuwa, to shi ma bushara ne. wasu kuma suka ce a'a, wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, yana cewa inda Allah ce tatanazzalu alaihim mala'iku suna sauka a gare su, suna ce ala ko Allah ta khafu, karku bakin ciki a karku ji tsoro, wala ta karku bakin ciki, wa abshiru huna ku bashara bil jannati allati adanna allati kuntum tu'adun, wanda muka yi muku alƙawari. wa tujidu aqwal, ana samun zattutuka dare ma zukiya sabana abin nan ku amata, kullaha tadkhulu fi ma'anahu, tana shiya cikin ma'anan walhamdulillahi rabbil alamin, goda tabbata ga Allah ubangiji talikai. wa fil akhirah, Allah ce kuma a lahira bil janna ajana bis sawab da lada. qala ibn Abbas ce radiyallahu anhu, Allah ya ce al bushra fid dunya inda al maut ta'tihi malaika, ana mutum bishara a duniya yayin mutuwa, malaika zai zo bil bishara da bishara. wa fil akhirah, kuma a lahira inda khurujin nafs, yayin fitar rai, an gane ko? haka nan inda khurujin nafs, yayin fitar rai shi ma ana bushara, an gane ko? inda khurujin nafs mu'min, yayin fitar ran mu'mini ta'ruju biha ila Allah, wanda ke hawa da ita zuwa ga Allah ta'ala wa kanshi. wata bashiru hu bi Allah, ana masa bashara da mene, da yardan Allah, mu'mini kenan. wa qala hasan yace hiya ma ko bashara Allah bil mu'minina, shi da abin da Allah ke ba mu'minai bashara da shi fi kitabi, a cikin littafin sa, min jannatin, daga azana, wa karimin sawab, da lada babba zuwa ƙarshe. wa man da halafi walayatin lahi, duk wanda ya shiga cikin soyayyar Allah, fa inna la kafihi, Allah ya san masa, wa nasiruhu shine mataimakin shi. la tabdil li kalimatillah, ba sa canzawa, la khalful maw'idahu, kalman Allah
wa'adin Allah alƙawarin Allah ba ta canzawa zalikal mazkuru min al-bushara da auliya Allah wannan abin da muka ambata na daga bushara na waliyan Allah huwal fawzul azim shine ainihin falala ay rabo babba la'annahu cewa shi wanda ya samu wannan la khawfun babu tsoro wala hazan ba'dahu babu kuma bakin ciki bayan wannan qad dakara Allah tabaaraka wa ta'ala awliya'ahu haqiqa Allah ya ambaci masoyansa fi hafzatin cikin kiyayewa wa nasruhu da taimakonsa la khawfun alaihim babu tsoro a gare su wala hazan babu bakin ciki summa nabi sallallahu alaihi wasallam akramul wali domin annabi sallallahu alaihi wasallam kasance mafi girman dukkan waliyai alallahi a wurin Allah ne sayar da auliya'ihi da sauran dukkan waliyansa fa an gane kan fa ha wannan mursalun ila al-mushrikina wa kuffar wannan mursal ne ga mushrikai da kafirai ashabu amwal da ma'abuta dukiya wal aulad da kuma yaya wa istidara da abin da mai tattali na madiya na zahirin ko na biwajihunahu yajihuna ke fuskantar su da istiza wa takzib shi mushriki yana ganin kawai ai shi idan ya samu dukiya yana da abin da yake babu wani abin da ke damun shi babu tsoro babu damuwa babu bakin ciki da shi kai akwai tsoro akwai bakin ciki matsar ba abota wa Allah ba an gane ko sai Allah tabaraka wa ta'ala ce in Allah kai mu gobe kenan wala yahzunka qawluhum ko yawwa abin da muka yi Allah ka ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana Allah muna roƙon kare mu dukkan shirka kare mu dukkan fitina karɓi ibadojin mu na azumin nan da sallolin nan da sauran ciwon da muke yi Allah karɓa mana Allah ka sanya cikin bayan da ake yanta a wannan watan Allah ka kare mu dukkan shirka kare mu dukkan fitina abin da ya faɗo Allah ka muna maganin sa Allah duk ba su suke damu Allah ka ba mu ikon biya haƙoƙin al'umma da yake hannun gwamnati Allah ka fito da shi haƙoƙin da yake ainihin na mutane Allah ka ba kowa iko sauke haƙin shi rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana taqabbal minna anta sami'ud du'a